sam kada ke tafi. Yawon bariki babu kyauto idan kin je me zaki. Ki je shi ki dawo Fatima dan Allah bai son ki tafi. Yawon bariki babu kyau idan kin je me zaki. Sana gari zaki tadda akwai wani a gaba, kuma komai karfin jarumi a gaban wani zaya ya fargaba. To da zaran na faɗi gaskiya sai ki ce mani na cika korafi. Kar ki je ya wannan Fatima dan ku bariki ba ta da tausayi. Faɗi maki gaskiya dole sai na rufe idaniya. Ga shawara ki zaman ki da yan uwa ki warbewa rudin zuciya. Ki lura su ma matan bariki jikinsu ba tsoka sai jijiya. Sai sun ɗauko cutar zamani su zo gida abin ban tausayi. Wani zancen gaskiya na faɗa maki ba wani fargaba. To idan kuma za ki wuce ki je ga hanya ba zan hana ki ba. Na san dukkan mai kaddara za ta cin masa ko bai bi ta ba. Shawara kar da ki je bariki ki dawo da ciwon laulayi. Na sarki rabbana ko da yaushe ka wanken zuciya. To idan har na je barke zaljala da ni na sha wuya. Duk abin da nake yi rabbana kan raba ni da sharrin zuciya. Kan raba ni da yawon barki in zane shi ka karan tausayi.